Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mai suna A Wani Gida. Idan mai sauraro suna biye da mu a shirin ne gabata, mun kwana ne inda mama take sa'insa da malam akan makarantar da ya samo wa ɗanta Faruk. Tana cewa ba zai je ba, har ya ji haushi ya fita ya ce idan ita take da iko da Faruk to sai ta hana shi zuwa. To da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da wanda suke sababbin zuwa kuma za su iya zuwa ƙasa domin ganin ci gaban labarinmu ko kuma wanda ba ku saurara ba. To yanzu za mu ci gaba. Idan ka nuna kana fita yayi yana masifa, kwalla ta cika idon mama. Faruk kuwa da yake tsuguno ya yi shiru yana sauraron su. Mama ta ce, Faruk kana ji ko, duk yanda malam zai yi kada ka amince da wannan makaranta. Idan ka nuna kana jin tsoron shi, shikenan an mai da kai baya. Kai ne babba a gidan nan, kai ya kamata a ce an fi ɗaukakawa, amma yanzu a ce wai wancan banzar makarantar za ka tafi. Ai ko Fahad da kafi kokari ba zan so ya je can ba. Ta ko kai Faruk yayi ya ce gaskiya mama ni dai zan tafi kawai, ko ma menene ni na jawa kaina. Allah ya bani kokari, amma na tsaya biye wa abokai muna shiririta. Da a ce na dage da na san zan ci duka jarrabawa ta. Babu amfani in zauna ina jiran wata shekara domin ba ni da tabbacin zan ci jarrabawar da zan sake. Ni dai ki yi haƙuri kawai zan tafi. Hannu ta sa ta ɗauke shi da mari tana huci. Hannu Faruk ya sa ya dafa kuncin shi. Mama ta ce tun da haka ka ce sai ka je ka tafi, kuma naira ɗaya tawa ba za ta ƙara ciwo a kanka ba. Tun da yanzu kai ma ka koma bayan malam da waɗancan banzayen yaran suke sai ka je ka yi. Wata rana kai ne za ka yi kuka da idonka. A lokacin da Fahad da Farida za su tafi jami'a, kai kuma sai dai ka ƙare da alli. Kayo gadon ubanka. Tashi ka bani waje. Miƙewa Faruk yayi ya fita yana kuka. Duk abin da suke malam yana jiyo su. Har Faruk ya kai ƙofar gida malam ya kira shi sosai, ya ji tausayin shi. Hannun shi ya kama suka bar gidan. A cikin mota malam ya ce ma Faruk, duk na ji yadda kuka yi da mamarku. Kada kalamanta su tsorata ka, kuma tun da yanzu ka gane kuskurenka ina so ka sani lokacin gyara baya ƙurewa mutum har sai mutum ya riske, har sai mutuwa ta riske shi. Kuma kai namiji ne, ka yi haƙuri da duk abin da zai zo maka a rayuwa. Kada ka ɗauki wannan karatun da za ka yi da wasa, kuma kada ka raina shi. Idan ka dage ka yi karatu kana cikin yi ma za ka iya sake jarrabawa ka nemi English ɗin. Kaga duk lokacin da ka gama karatunka ko kana aiki ne za ka iya tafiya ka karo karatunka. Shi karatu da kake ganin shi ba a raina shi, komai ƙanƙantar shi. Kuma ina son ka dage idan ka shiga makaranta domin ka gyara kuskurenka. Ina so ka dawo da ƙoƙarinka na da. Faruk ya ce insha Allah malam. Cikin sa'a Faruk ya tafi makaranta inda suka fara bashi free NCE. Zai karanci biology geography. Haka malam ya shirya shi, babu abin da bai sai mishi ba. Mama ko sisi bata bashi ba, da ƙyar ma ta ce Allah ya bada sa'a. Haka ya tafi ya fara karatun shi. Sosai yake mai da hankali wajen karatu, kuma yana ɗinkin hular shi. Idan ya gama ya kai ma malamai. Cikin lokaci guda malamai suka san shi. Dan Faruk ya iya ɗinkin hula. Sosai yake ciniki a cikin makaranta har ma da wajen makaranta. Kuma a cikin aji sosai yake dagewa. Duk abin da aka yi musu baya bacci sai ya karanta shi. Gashi yanzu yana son addini sosai, san baya wasa da sallah. Wata rana sun je cikin gari shi da wani abokin shi Hamza da yamma. Ya je siyo kayan ɗinkin hular shi. Haka suka taho a ƙasa. Sai sauri suke yi don an kusa magariba. Da yake ranar Asabar ne babu kilas. Ta wajen makarantar su Fahad suka biyo don babu nisa daga makarantar su zuwa tasu. A gefen katangar makarantar suka ga wasu 'yan makaranta kusan su 5 a jikin katangar makaranta. Hayaƙi kawai yake tashi daga inda suke.
Hamza ne ya ce don Allah Faruk kalli waɗancan kamar ba 'yan makaranta ba, a ce wai yara tun suna 'yan sakandare sun buɗe suna hura hayaƙi, zuwa gaba kuma me kake tunani za su zama? Nan ya Faruk ya yi don shi ma bai kalle su ba, karf idan shi suka akan Fahad ya ɗaga wata farar takarda ɗaya da ya kunna yana zuƙa yana fesar da hayaƙin sama, sai ɗurawa yake, sai hayaƙin kuma sai ɗura masa yake. Murtuke ido Faruk ya yi domin yana tabbatar da abin da idon shi ya gane mishi, tabbas ko a mafarki ne ya ga Fahad zai iya gane shi. Wasu hawaye ne sun biyo mishi. Hamza ya ce Faruk lafiya dai? Hamza Faruk ya ce Faruk ya kama suka nufi inda su Fahad suke. Daga sama Fahad ya ji muryar Faruk daidai lokacin ya zuƙi wuyi ɗin shi. Ido ya zaro cikin ido da suka yi ido biyu da Faruk. Zambar ya miƙe tsaye, ƙwarewa ya hakan ya sa hayaƙin ya rinka fitowa daga bakin shi. Sauran gogar da sauran wuyin yayi yana ƙara kallon Faruk. Sauran abokin shi ma duk suka miƙe. Kulla ce kawai take fita daga idon Faruk. Hamza ne ya ce wai Faruk ka san shi ne? Share idon shi ya ce Fahad ɗan gidanmu ne. Ciki da mamaki Hamza ya ƙara kallon Fahad ɗin. Fahad cikin sanyin jiki ya ce yaya? Girgiza kai Faruk ya juya baya yana faɗin ashe halin da ka sa kanka kenan Fahad. Dama na daɗe ina zargin ka, ashe zargi na gaskiya ne. Ka cuci kanka kuma kanka ka lalata min rayuwa. Tun kana yaron ka zaka ɓata hannunka da yayaƙi. Cikin kuka Fahad ya ce dan Allah yaya kada ka faɗa ma malam. Murmushi Faruk ya ce malam kaɗai kake tsoro ko baka tsoron Allah kuma baka tsoron lafiyarka? Shikenan ba zan faɗa ma kowa ba duk abin da ka yi dan kanka. Hamza mu je an fara kiran sallah. Fahad ya ce yaya dama a nan kake? Faruk ya ce kuma ka tabbatar ka koma makaranta. Jiya suka nufi makaranta. Zuciyar Faruk kamar za ta fashe, wai Fahad ne yake shaye-shaye. Dama ya sha zarginsa akan haka. Don wani lokacin idan ya dawo da dare sai ya rika jin wani warin sigari a jikin shi. Hamza ne ya ce don Allah Faruk kada ka bari wannan abin ya dame ka. Tabbas na san akwai ciwo amma haƙuri shine zai fi. Kuma kamar yadda ya ce kada ka faɗa wa malam. Kamar yadda ka ce ba za ka faɗa wa malam ba, wannan ba shawara ba ce, domin ba a yin shiru a irin wannan yanayin. Fahad yaro ne, idan har ba a ɗauki mataki an hana shi wannan shaye-shayen ba, to tabbas idan ya girma abin zai fi haka. Gara ka ɓata da shi akan ka ce za ka rufa mashi asiri don ya ji daɗi. Faruk ya ce ina tsoron yadda malam zai ɗauki maganar ne. Malam yana da zafi. Kawai zan faɗa ma mama, na san za ta iya shawo kan matsalar. Hamza ya ce amma malam zai fi yi mishi ta zafi akan mama. Faruk ya ce baka san halin malam bane, kawai ka bari zan faɗa mama. Hamza ya ce to Allah ya sa ya gane kuma Allah ya shirye su. Faruk ya ce amin. Haka suka nufi makarantarsu. Fahad kuwa gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, tsoro yake kada Faruk ya faɗa ma mama. Wani abokin shi ne ya ce haba abokina me na wani damuwa, ai tunda kaga bai ɗauki wani mataki sosai ba shi ma baya rasa afawa. Ko da ya faɗa a gida kawai ka ce masa ka daɗe da denawa, amma ta ya za su hana jin daɗin ka? Kai baka ji yadda kake ji ba, kai baka ji yadda kake ji ba idan kana sha. Ni wani lokaci da aka kama ni a gidanmu ina sha, kawai dan faɗa ne aka yi mu kuma na nuna musu na bari, shikenan kuma sai aka koma ana ji da ni. Haka suka yi ta yi mini Fahad huɗubar banza. Kafin su bar wajen sai da wani ya ƙara kunna mashi ya bashi ya sha, sannan suka koma makaranta hankalin shi kwance. Lokacin da yake hutu malamin su Farida ya ba wa Fatima takarda ta kawo wa malam, saboda an kawo Farida da wani yaro da daddare a cikin kilas suna yan taɓe-taɓe. A lokacin malam shi kadai ya kama su, haka ya zane su kuma ya ce
sai ya kai su wajen principal. Kuka suka rika yi suna ba shi haƙuri, sai da ya farfasa musu jiki sannan ya ce su yi mishi alƙawarin ba za su ƙara ba. Haka suka yi alƙawari suna kuka. Lokacin da aka yi hutu shi ne ya rubuta takarda ya ba ma ɗan uwa, kowa ya ce su kai wa iyayensu. Ya san idan yaran ya ba za su kai ba, duk da bai faɗa wa kowa me yasa ba. Sai ya tunani ai kama iyayensu domin su ƙara ja a kai wa iyayensu domin su ƙara ja musu kunne, kuma ya faɗa musu idan suka sake korar su za a yi. Bayan malam ya ɗauko su Fatima ta manta da takardar, haka su Fahad da Faisal suka dawo gidan, kowa sai murna ganin ɗan uwan shi yake. Farida ta ce shikenan yanzu ba tare za mu rinka dawowa da yaya Faruk ba. Mama ta ce yaya ai yana gidan biki. Farida ta ce ina ne gidan biki kuma? Mama ta ce Farida Mama ta ce Isa kai ta mana. Farida ta sa dariya tana faɗin NCE zai yi kuma? Mama ta ce shi da malam suka ce sun amince, ba sai ya je ya yi, ku dai ku dage ku tafi jami'a. Fahad ne ya shigo yana faɗin mama ina abinci na. Mama ta ce oh ni yanzu ya aka yi cikinka ya buɗe haka, da dai baka da cin abinci, ko kun da makaranta sai kowa ya ci kai baka ci naka ba. Fahad ya ce yo mama, mutum ya kwaso yunwar makaranta ba dole ya nemi abinci ba. Mama ta ce to ka je ka cire kayan ka yi wanka sai ka ci, dan Allah kalle kamar ba su yi ba, duk ka zama kazani wallahi. Dariya Farida ta sa kafa Fahad ya kai mata yana faɗin zan ci uwarki wallahi. Dukiya Farida ta yi tana kuka don ta ji zafin harbin da ya yi mata a cinya. Mama ta ce ba na son sakar shi ba. Ya daga dawowar ku za ku fara faɗa. Tun ɗazu take son ka dawo, kuma shi kenan kana dawowa za ka hauta da duka. Wai me yasa yanzu kake da saurin zuciya ne Fahad? Kuma ko kunya ta baka ji za ka zagi uwarta? To bayan ni akwai wata uwar da kake da ita ne? Jiya Fahad yana faɗin wallahi mama duk ke ce kike ɓata yarinyar nan, wallahi idan kika ce za ki min wannan rashin kunyar taki uwar zanci. Fita yana zaginta, rike baki mama ta yi tana mamakin canjin halayen Fahad. A da ya fi Faruk son Farida, amma yanzu shine yake dukanta haka da zagi. Fatima ce da Faisal suka shigo, tana riƙe da hannun shi suna ta dariya tana faɗin Allah yayi sai ka bani alawata. Ai yayi Salim ne ya ce a kawo. Faisal ya ce ai na faɗa miki sai kin biya zan baki. Kwace hannun shi ya ruga ɗakin su, ita ma ta bi shi da gudu suna dariya. Wani bakin ciki ne ya mamaye ya kama mama. Kallo Farida ta yi tana faɗi yi haƙuri ki tashi ki yi wanka ki ci abinci. Farida ta ce ni da na yi wanka ma gidan Hajiya zan je. Mama ta ce a'a ki bari sai gobe, yanzu ki zauna ki huta. Farida ta ce kai mama ni dai ki bar ni in tafi. Mama ta ce kin san dai yanzu malam zai dawo kuma neman ku zai yi, ki bari kawai sai gobe. Faruk ne ya shigo da sallama, hannun shi dauke da jaka. Farida ta sa ihu tana faɗin oyoyo ga yaya, murmushi yana faɗin Farida yan mata ashe har kun dawo. Amsar jakar ta yi tana faɗin tun azuma. Murmushi mama ta yi tana faɗin ashe kai ma kana hanya. Faruk ya ce wallahi kuwa gani na duk an tafi weekend, shine na ce nima bari in zo, na san yan makaranta sun dawo sai mu gaisa. Mama ta ce sannu da zuwa. Ya ce yauwa ya na same ku lafiya? Ta ce lafiya lau, shiga cikin zuwa maka abinci. Yana shiga Faisal ya ce la ya yaushe ka dawo? Faruk ya ce yanzu na shigo, ai na san za ka dawo hutu shi yasa na ce bara in dawo mu gaisa. Fatima ta ce yayi sannu da zuwa. Ya ce yauwa Fatima ya karatu? Ta ce alhamdulillah. Zaune Faruk yake a ɗakin mama, bayan ya gama cin abinci tana tambayar sa yadda makarantar take. Faruk ya ce lafiya lau mama. Ta ce to wa yake maka girki kuma? Faruk ya ce aini na iya tun ina faskare. Mama ta ce da kyau. To masararo a nan zamu dakata, sai ku biyo mu a shirin na gaba ku ji yadda za ta kaya. Shin Fatima za ta ba malam takardar da malamin su ya bata? Shin Faruk zai gaya wa malam ko mama abin da Faisal yake yi? Ku biyo mu a shiri na gaba. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirin mu da zarar mun ɗora.